Gimbiya aye mai tare mandudu, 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 aye mai tare mandudu. A baya babban taro ne a cikin alkariya, dube ni kalle ni mai kunya, daure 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 bi soyayya. Shillo haye lale mililo, yan soyayya kuma ta so mililo, miyo lila soyayya miyo shillo, mi soyayya fatan aure dai ne. Shilla shillo miyo lilo, shilla shillo miyo lilo, kan so yau mun zama tare, mi ta kuna ma a tare, mun zo ne ba mu da ware. Na dace na yoni, kan soyayya na dace na yoni. Shilla shillo miyo lilo, shilla shillo miyo lilo. Na ranga da buɗe yan matan soyayya miyo shewa. Sai dai labari kar ku yi zargi na, labarin zai zama alkhairi akan kina nuna soyayya hasken annori, na rangada gudar soyayya ranar tarewa. Rangada guda yan matan soyayya min yaushewa, sun ji daɗi na arziki na inda so bayan kiyayya.